Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momee Gombe bai kamace ki haka ba. Wannan maganan ba ni na yi ta ba, mutane ne da dama suka yi ta. Sakamakon irin abubuwan da suke gani na bidiyon da momee Gombe take yi. Yanzu kafin mu shiga kan labarin kai tsaye, muna mai roƙon ku 'yan uwa da ku yi haƙuri, ku yi danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a wannan tasha tamu mai albarka kuma mai farin jini, B-Walid mai waƙa. Muna godiya masoyanmu. Momee Gombe dai ta kasance jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma kowa ya san ta 'yar garin Gombe ce, amma ta zauna a Kano don yanzu haka ma tana nan zaune ne a garin Kano. Mutane da dama suna mana tambayoyi akan kaza Momee Gombe ta taɓa yin aure ko ba ta ba. To gaskiya Momee Gombe ta taɓa yin aure kuma tana da 'ya a yanzu haka. To wasu suna cewa to wasu su ce labarin nan da nake gyara sun taɓa jin shi. To ba abun mamaki bane dan ka taɓa jin ta, dan mun zauna mun yi hira da ita da dama, ta babbamu wannan labarin sabila da ba dan ita ba lallai mu sani ba. Yauwa, to yanzu mutane suna ta bibiyar abubuwan yane, suna so su aure ta, wasu yaya ne. To ita dai ba ta da lokacin da za ta tsaya tayi aure sabila da tana samun kuɗinta a harkan waƙa. To za ta ɗan yi bidiyo ta ɗaura a YouTube ta ɗan samu abunta. To tana ga gaskiya ba za ta iya daina wannan abun ba. Kun gane? To shi ne dalilin da ya sa wai ta ƙi yin aure kenan. Amma insha Allahu nan gaba ba da jimawa ba muna sa ran, ba mu dai cire tsammani ba, muna dai sa ran za ta ƙara yin wani auren nan gaba. To masoyanmu, kun ji dai abun yanda ya kasance. To in kana da wannan sai kai maza kai booking domin nan gaba ba da jimawa ba ta shiga kasuwa ita ma insha Allahu. To ku ci gaba da bibiyan mu dai akan channel mai suna B-Walid mai waƙa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zafi daga zarar mun ɗaura. Ku yi mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Muna ɗaura shirinmu za ku gani insha Allahu. Mun gode masoya.